To saboda haka dai duk wanda Ubangiji ta Allah ya wa gaman ka tare yake riko da addini mace ta yi hijabi namiji ya tsayar da gemu to kare rika kallon sauran a matsayin kafirai ko waɗanda kawai yan wuta ne su a'a yiwa Allah godiya da shi ya zama hakan kuma ya rika kokari ta hanyar kira da wa'azantarwa da kikkiawar mu'amala ya zai jawo su su ma su zama yadda ya zama idan ke mace ce ya zaki ki jawo sauran su ma su zanto suna sa hijabi wannan shine wajibin da yake kan matasa wato ainihin mun san cewa dubbai daga cikin mabiya ɗariƙon sufaye suna son gaskiya amma yawanci malaman su ne suka boye musu gaskiya kore wallahi tallahi suna son gaskiya ko shakka babu da yawa daga cikin su suna son Allah suna son manzon Allah kuma suna son waliyye nagari amma sai aka ba su waɗansu mutane a matsayin waliyye ba su fahimta ba wannan tasa dole mu fito mu yi bayani sai dai wani zai ji haushi duk wanda ya ji haushi Allah ba shi hakuri ba niyyar mu bane ya ji haushi amma dai fa babu yanda za a yi a taba Qur'ani ko hadisi haka kawai mu yi shiru ba za ta yi irin ka ji tsoron wani na iya talautar da ni wani na iya tsora min cuta a jika wani na iya yi min kaza cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah to wannan tsoron shine zai zama shirka ba a jin tsoron kowa a irin wannan sai Allah ta'ala shi kadai dan ba mai bada arziki sai Allah ba mai talautarwa sai Allah ba mai bada mulki sai Allah ba mai kwacewa sai Allah kowa ne ya ce ka bata masa rai dan haka ka gani harkar kasuwancinka ta lalace ƙarya yake kace ba abin da zan gani sai alkhairi an ce sayyidina Umar yana da wata kyakkyawan mata da yake tsananin santa ana nada shugaban kasa sai ya ce na sake ki tace laifin me ne yace kafin ki ne yace yadda Allah ya jarabce ni da sannan naki wani zai iya zuwa ya laifi ya zo ya kamun kafa da ke ko ba yadda zan yi saboda haka baki cuce ni ba ban cuce ki ba ga haƙinki na aure ki kama gaban ki in kama gabana kakki halaka ni ko in halaka ki